ina da magana akan abin da ke faruwa cikin yankina. Ina so kowa tsaya ya kalli fuskana. Ka ji me zan fada, ina so yi magana kuma na jaddada. Matasa na jiyo ta kanku zan fada, magidanta kuma ku zo ku muna shimfiɗa. Mu tattauna akan abubuwan da zan fada. Ashe kuna gani, ashe cutar na damu ba ku da magani. Kar ku damu za ku iya ku da babu ni, amma fa sai ku tsaya ku cire tsoron wani. Mana domin shi fa ba Allah bane, yana cin abinci ya sha ruwa kamar mu ne. Idan ya kare zai je kuma ya yi bacci ne, ya manta da talakansa amana ne. Wasu ko ka manta ka rantse da Allah ne, ka ci amana Allah mai hisabi ne. Na ga abun yayi yawa ne, a ce asibiti babu magani, wasu kuma aikata baka gani. Ba masala ya mu musu magani, dan mun gaji da wani gani. Dan siyasa kenan. Mana na yi magana, dole na yi magana. Ego birni fa